to haka in kun lura ta wannan wajen dan rubutu da waye waye din hatta kalan nan na cikin nan in ba kuma ta ba duk na Hamster Daily Combat suka dauko suka saka da suke cewa wannan website din wai nasu ne fast ne wannan website din Hamster Daily Combat din wannan shine asalin mai kyau wancan kuma shine na ƙarya za mu ci gaba da kawo muku website na ƙarya wanda an kubo wani website ne suka ce wannan website din nasu ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau zan nuna muku website din da suke kofan wani website su zo su yi ce muku mining ne mai kyau kuma wannan website din su suka yi shi. Yanzu kun lura wannan website din na PassX din nan sunan wani fim ne PassX. Bayan kai ku yanzu kun lura kuka shigo cikin Hamster Combat na ku zan nuna muku mining. Yanzu kun lura cikin Hamster Combat din ku akwai wannan wajen. Yanzu kun lura da wannan nan wajen da na wancan website din bai kala ɗaya ba. In yayi kala ɗaya kun lura mu lura da kyau akwai shi da sunan nan kuma a wannan site PassX din shi ma akwai shi. Yanzu kun lura a nan wajen airdrop din in ka lura cikin in ka shigo cikin wannan ɗinka Hamster Combat naka yana nuna maka wannan wajen su token su waye the same thing ko rubutu suka canja ku lura da kyau wajen airdrop din nan sun canja shi ne da in ba ku manta ba a cikin website din Hamster Combat wannan listing din anan shi yake nan wajen suka dauko su kawo shi wajen earning din nan mu zo a cikin Hamster din ku kuma ba haka yake zuwa muku ba za mu filla mu rarraba mu hada muku da shi na Hamster Combat din kenan mu je wajen earning din nan yanzu nan wajen earning